'yan ƙasar Kenya ne suka fito manyan titunan ƙasar don gudanar da zanga-zanga. Ga labaran tauraron mu TV wanda ni Amal Muhammad zan karanto. Dubban 'yan ƙasar Kenya ne suka fito manyan titunan ƙasar domin gudanar zanga-zangar neman 'yanci da ƙarin farashin da suka fuskanta daga wajen shugaban ƙasar bayan dawowarsa daga ƙasar Amurka. 'Yan ƙasar Kenya ne kamar yadda kuke gani sun fito kwansu da kwarkwatar su don gudanar da zanga-zangar neman 'yanci a wajen shugabannin ƙasar, inda masu gudanar da zanga-zangar suka samu damar kutsa a cikin majalisar ƙasar ta yadda 'yan majalisar ƙasar suka dinga tserewa daga cikin majalisar ƙasar. Haka kuma masu gudanar da zanga-zanga sun haɗa kansu wajen gudanar da ita, inda suka ta daga tutar ƙasar. A bangare guda kuma jami'an tsaro ne ke tserewa da kafafuwansu don tsira da rayukansu. Daga bangaren shugaban kasar, inda ya yi bayani abubuwan da aka lalata yayin gudanar da zanga-zangar, ya ce an lalata kayan gwamnati na biliyoyin kuɗaɗe, inda ya bayyana wani gidan TV a kasar ya ce bai ji daɗin abin da ya faru ba. Shugaban kasar ta Kenya daga ƙarshe ya janye ƙarin farashin da ya yi wa 'yan kasar. Ɗaya daga cikin 'yan majalisar ƙasar ta Kenya inda ta miƙe a majalisar ƙasar bayan janye ƙarin farashin da shugaban ƙasar ya yi, inda take bayyana cewa me yasa tun farko ba a tsaya an ji ta bakin al'ummar ƙasar ba, sai ya ba da umarnin harbi ga masu gudanar da zanga-zangar bayan suna da 'yancin yin hakan kuma doka ta ba su dama a matsayin su na 'yan ƙasa masu cikakken 'yanci. Zanga-zangar an gudanar da ita ne a Nairobi, babban birnin ƙasar ta Kenya. Kusa labaran ne daga tashar taurarin mu TV wanda ni Amar Muhammad na karanto, nake cewa sai an jima.